Barkanku da shigowa. Idan yau ne farkon shigowar ka wannan tasha tamu mai suna Daka Tsalle Top TV, muna buƙatar kai mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryenmu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu masoyana. Kan wannan da kuke kallon wannan tashar ta mai albarka, ina kwa da kuwa fatan alkhairi. Har yanzu dai ina tare da ku ban bakku ba. To yanzu za mu yi bayani ne akan yadda shi kuma namiji zai dinga biya wa matarsa bukatarsa, ita ma yadda za ta ji daɗi ta gamsu sosai da shi. To ba tare da ita kuma ya yi sex da ita ba ko wani abu. To abinda za ka fara kai namiji, ka san mata kala-kala ne. Akwai wata mace nunanta kawai za ka taɓa hankalinta ya tashi, wata kiss kawai za ka fara yi mata hankalinta ya tashi, wani dai gashi nan dai something. To idan kana son matarka ka biya mata ita ma wannan bukatar ba tare da ka yi sex da ita ba, to abinda za ka fara yi shi ne za ka ɗan rinka dai ita ma ɗan shashafa ta ɗan hankali, kana shan nonanta, kana matsawa, kana tsotsar bakinta, kana zuwa kana tsotsar kunnenta, ko ina dai inda ya kamata kana shan nonanta haka, kana ɗan wasa da cibiyarta haka a hankali, sannan kana kiss ɗinta dai gashi nan dai kana yi. To a wannan lokacin za ka ga hankalinta ya tashi kaɗan. To in hankalin nata ya fara tashi, sai ka dawo ka rinka dai ɗan shan nonon nata, kana ɗan sa ɗan yatsan ka haka kana mata fingirin kaɗan. Amma fingirin ɗin ba sosai ba, saboda gaskiya in fingirin ya ratsa mace da yawa gabanta yana wari. A hankali gaskiya. To kana yi mata a hankali, kana ɗan shan nonon ta haka, kana ɗan yi mata, kana yi. To daga wannan lokacin za ka fara jin gabanta ya soma jikewa. To kaji in wannan ruwan ni'ima ya fara sauka a gaban mace, to abin da take bukata kawai ta jin gindin namiji a cikin nata. Gado babu kowa a cikin ɗakin, fanka tana juyawa kaɗan a saman kanta. Ta kalli sama, ta kwanta a kan gado, ta ɗan tada kanta da fulo. Babu abin da take yi sai fingarin take wa kanta. Tana wasa da hannunta, tana mammatsa nonuwanta, tana ta shafa jikinta. Ita kaɗai tana ta murƙushe sheniya a kan katifa. Ba abin da take tunawa a cikin ƙwaƙwalwarta face saurayinta Yusuf. Tana sanya shi a cikin tunaninta, tana ji kamar shi ne ke mata wannan fingarin ɗin. Tana ta zira ɗan yatsa a cikin durinta, tana yi kamar bora ce ke shiga cikin shi. Ɗaya hannun kuwa sai wasa take yi da nonuwanta, tana ta mulmula su, tana shafa daga wuyanta har zuwa cibiyarta. Nadiya ce a kwance a kan gado take ta wannan abun. Fingarin ɗin da take wa kanta har yasa wani farin ruwa ke ta kwararowa daga cikin durinta. Tana ta auna tunaninta cewa Yusuf ne ke mata wannan fingarin ɗin, domin wannan ranar wuni ta yi ba wanda take tunani a cikin kwakwalwarta da zuciyarta in ba shi ba. Saurayinta ne da take matuƙar ƙaunarsa, sanin da take mai yasa ba abin da take fata face a ce ya aure ta, sun kwanta a kan katifa ɗaya. Hakan yasa ita dai ba za ta iya masa bayanin ga abin da take so ba, domin babu abin da ke ranta face kewa da sha'awa, saboda irin matan ne da suke da jarababbiyar sha'awa. Ta ci gaba da wannan sokin ɗin, tana yin fingarin da kanta. Ba abin da ke fitowa a cikin gindinta face wani farin ruwa mai kauri. Tana ta yi, tana iyo, tana murƙushe sheniya. A daidai wannan lokacin sai waye da ta fara kara, tana ɗagawa aiko sai gashi shi ne ya kira wuta. Abin da ya ce shi ne, ga na gobe gidanku. Ta ce ba zan iya fitowa ba. Ya ce me ya faru? Ta ce ina cikin wani hali ne. Ya ce za ki gaya min wani hali kike ciki, ba ki da lafiya ne? Ta ce ba da lafiya, kuma maganin rashin lafiya ta kai ne. Ka shigo gidanmu ba kowa. Aiko haka yi, bai sai tunanin menene ba, tunda an ce ba lafiya kawai sai shigo. Ya ce ga na tsakar gidan. Ta ce ka lissafa ɗaki na biyu, ka shigo. Kana danna ƙofa kawai za ta buɗe.
Har kuwa ya lissafa ɗaki na ɗaya na biyu. Yana danna ƙofa sai ganin ta yi a kwance tsirara. Haihuwar uwarta. Ganin ta da yi a wannan yanayin ya matuƙar girgiza shi. Hankalin shi ya tashi saboda me ya ga cikakkiyar surarta. Ashe ganin ta da yake a cikin kaya. Halittar da take yi. Ya ga manyan nonuwanta a tsaitsaye. Ya ganta ga ta nan farasol. Daga kanshi da zai kasa sai ga hannunta a cikin gindinta. Sai ce sweetheart me kike haka? Ya ce abin da ba za ka iya min ba shine nake yi wa kaina. Ya ce haba ai ba abin da ba zan yi miki ba. Ta ce to zo kai mu. Kada ku manta muna kawo muku wani littafin ne daga cikin littafin da muke karanto muku. Za mu tsaya nan za mu ci gaba bidiyon mu na gaba. Ku huta lafiya. Za mu yi magana ne yanzu a game da maganin nono wanda ba sai kin zo kin sha maganin kwaya ba na bature haka ko wani abu, saboda gaskiya kun ga ba mu san da me aka haɗa magungunan nan ba, mu zo muna sha kuma yana ba mu wasu yana ba su matsala wasu kuma yana musu. Amma in dai za ka yi wannan namu na gargajiya ba wani wahala bane, sauki ne da shi. Kina yi a hankali za ki ga nonon ki ya ciko ya yi girma kuma ya gyara miki jikinki. Ki ga fatar ki tana kyau tana ƙara sheki. Kamar ma irin ma wanda ma ya kamata su yi wannan ma masu shayarwa ko waɗanda suka yaye nonon su ya yamutse ya yakune ɗin nan, yawwa irin su za su iya yin wannan. Ya budurwa wadda babu ta da nono ita ma sosai za ta iya yi. Idan kina da shi ma sai ki iya ɗan ƙarawa saboda an ce ko kana da kyau ka ƙara da wanka. To abin da za ki nema shi ne za ki samu alkamarki, farar shinkafa ta tuwo, riɗi, aya, garin hulba guda 5 ɗin nan za ki samu. Idan kika samu za ki zo ki gyaɗa, za ki sami gyaɗa ma. Idan kika samu za ki zo ki wanke alkamarki kamar gwangwani 2 haka tunda cikin ki nake kaɗai saboda kar ki yi shi da yawa kuma ya zo daga baya, saboda idan yana yawan shan iska in kika zo kika yi satellite ɗinsa kika dama kaurinsa yana ɗan tsinkewa haka kaɗan. To za ki samu alkamarki kamar gwangwani 2, shinkafarki ta tuwo fara gwangwani 2, gyaɗa gwangwani 1, riɗi gwangwani 1, aya gwangwani 1. Sai ki zo ki samu garin hulba ba gari ba 'ya'yan hulba, sai ki samu ita kuma kamar rabin gwangwani. To idan kika tashi za ki wanke ayarki, ki sirfa ta, ki wanke ta, ki shanya ta. Shinkafarki ma ki wanke ta, gyaɗarki ma ki wawwanke su haka, sai ki zo sai ki haɗa sai ki soya su sama kaɗan za ki sa su a wuta. Ki ɗan ba su tsoro ki soya su sama. To idan kika soya su sama dukansu ɗin nan banda hulba, iya shinkafa, alkama, gyaɗa, aya, riɗi su za ki soya sama. Idan kika gama soya su sama sai ki zo sai ki juye sa a abu musulunci ne. To in suka sha iska sai ki kawo wannan garin 'ya'yan hulban nan sai ki zo sai ki zuba, sai ki je ki kai inji a niƙa miki shi garin, a niƙo miki garin mai laushi. Idan aka kawo miki shi sai ki zo da safe ki ɗebi kamar cokali 3 sai ki ɗan sa ruwa haka ki ɗan kaɗa shi kaɗan. Dama kin ɗora ruwan ki tafashashe a wuta sai ki zo sai ki zuba mai kamar